kai in zo yan dari da sarallu mai barho ai mutumin yaki na yan ɓoye iza maza ya bailu mai barho ga magana na make ya laure in zo isa mai gari da goji da aranan zambo godiya akwai ranata zambo aje damara aje karbo Allah ruwa zai ka ta ka shimka ba ta billawa ai ba za ta hita anuwa ba in zo kamar ake tare da mai kuri ita gwanda ba kwandoli da nan ya wa'ali da ni mai shago ai ga malami mati tare da kwaron wace daga na odizani dai garari inda ya zo na ishe a ba shi ɗan gara da mamu kanan sirri da mai satiya ta koma tuli ya aigar da mata zai shashir da na tuna alhaji tangila ɗan gara ne ka budu maganin ruwa farko fudu maganin wucewar jaura amanan nahima baban mani badari da burar doki amma an ci kasuwa an koma alhada dangila dangarari ka bido maganin ruwa ɗan hajja Allah mai ta aji daɗi amma ba ku yi ba. Da na aina dina da ba ku goma. Au da ɗan da yau ni ke sabaka. Bari da na dina. Kai bari da ina dinoyi da kana rabu aliyu da mana dina dan malan na bariji yar goge ta tsofa ina auda hanya mai gamin zumun ta dole amma ta kasuwa ta koma kai to uwa ni yar kama shan hauƙar mai wuri ta birnin kanta ya ɗaya ka ja maguwa asara amma ta ci kasuwa ta koma. Ina alhada zani ɗan maridi gana mai ya kanan ciyo, ai gada maza ba kwasan kuɗi ya sai fata. Wadda mai abu ba ya tsadawa. Wai ina sha gama na kojinta.
ina shagama na kojata amma zafi saduwa zani amma in magai baya yarda ga shiga haya ta zaba kawata kanan su mahamma rana ya magaza da mai yayaye sai na dari da zabar talloki in ga kana iza kana ado uban gwabi ya kwarda uban sa masu dogo baban ɗan sama da na gaishe ka ina gwabi na baka haiwa akwai iyata fa'iza waranga gogo ba iza ba tana taro na yi magana ina nana wai zabiya ina nana ai lafiya a dabari rama muna zaune ai da rabi suna mana dan suna suna amma da raya ta yanki ya haya ina zola a zo da mai magana da ayyanu inda na yabo na da na magama na magaba mai dariya mai rana rabana ba na mabawa ba karkaro ne karkaro amana turkiya wata na dan kana su muski da uba na ya bayani wanda ya fi izika tafiya dan da gudu yake da ikon Allah ai wata rana zana mai suna ai dama daraja shi ne zane da wace yi aka da ai magana da rarbini na dino da silakarin ba ai yaro bai zan kirin ba sai aini na zan kirin ba wannan
isa masu kashe matan su je rami. Aina dina jera da dare da ɗinki mai lafiyarwa lafi zaka wannan zan da ma'aikeke gwani a matsayin da babban gandami na audu wahabu ina dururuwa da mama na gode ma idan giya rafi ai da ali mazabara ali yaro baya ware gagani madama baraka aminina wadda da ya amana dinkiya uwar tambili wannan ubanana ai dandan kaza na zidi muhammad gadi na shehu diddiga addini ɗaya ga gidan ku ga hubba aure ya gama dadi na gama salama ada rannan yan bigi ɗan duma kura soja dama zo da ba kwari ba ka yaji na goma na ba ka yaba kaji na goma na ba ku talar mabuga ko da cikin ido sai ka tsirom ka mutu jawabi da kyau lifi sai mun kwasa sai na kwasa saurara baraka ba yau da magalar da za na buga ne ita ɗan da guri gama a wajen ice buzu ko gyara gase mai hankali ya kashin karaka. to kawo da baba ka zogo kai uwansa wa kai da kwace ba a kwace kayan buzu sai dai a tattara rana ka gida kyau ɗan buzu in bai yi sata ba halo ai yare na uban da ya kana ki haifa. yaro to shi ne ke yi da kai Allah mun zo da kyau lifi saboda ita alheri A ina dai da gudu bana yara da makade maya. ta kasu a mata jawabi Ina baraka babila da rike amana. A ina da bata da bai da ba sai da amana. A ina da bata da bai da ba sai da mutunci. Lura irin bayan kawo jan gashi. Rike amana, dan ba ɗari kake da riƙon amana ba. Wannan da yi amana martin ki a haya. ka mata jawabi kawai Gidan wani hayya za mu yayar raba in ma ga bai yarda. sai an zo A idan dai ba madara sani da Allah ba, maganke in gawa ina na rashe wai ina halle, na rashe wai ina halle.
kuwa gabacin magara. Halo. Uwa ka maganin kokan ɗa gwani ya kanan zama hamma, gwani ya mazan babi nada. Kamfoyi, ina dalili, ka gaya mana koko yau da gobe ta yi halinta yau da gobe karya Allah gobe gudun mutum sacin mai. Adiya nake tana gida. Yaya ne ka je maza da adiya? Halo. Yaya ne ka je maza adariya? Wura. Kenan kawai na saurari da Ai rana aure ya ka aika ma, amma da ibadara da tunkiya haya. Sannan ga ina gidan ka na banga-bangana. Sannan zai ga auda mai barho. Sannan ga babila tana zaune. Sannan ga baraka tana zaune. sai an jima. Halo. Sannan ga zabiya tana zaune. Uwar gida kenan. Yare da na gode mata Allah amfana. Gaje uwa hazana uwar kanta. Da na jama'a na tuno gammu. Karamar diya da halin Mariya, Yare Muhammad, gambana godiya mata Allah amfana. Yaro ya ga ɗan ruwa ya ja ba bai zan da gada ba, Allah kawo shi aibu ɗan ko tare furshen harshe mai wuyar bangiji. A rike maza akwai ranar gatari, akwai ta kamuda, akwai ranar mai uwa, akwai ta bala'i. Tarowa za ya kai da in isa lili. Kai jama'a ba za ya kai da in isa lili. In zo bala baje wurin na ɓaza na ɗan madan kolungu. Sai ga alhaza ɗan mai riɗi, sannan ga na mai kanan tiyo. Wannan ka sa kurkuku a gidan masu. Dama dai na dino da na alagudainu baban kala, hayyaru guguwa zai. Rada zani kiɗa gidan mati, uwar gida malaki ta kambani, don ma ba malaki a kwaye rago. Tabbasar wannan. Dama tana fatan kashe gidan nan. Saboda ‘yan ma ba malaki a kwaye rago, amma ‘yan ma ga bayar da. Yaro da babba ba zan ɗai ba, jama'a ina dino da shi aibukon sanyi. Ba
Baba na Audu ɗalidai, an gwagwabara maja masu, ga magana na saki na ɗan